Gwamna, ya maganar Samba ne, yana gidan yari ko? Wata uku da suka wuce gudu daga gidan kurkuku. What? Amma na ji an ce ya dawo, me ya dawo yi ne? Ya dawo ne da niyyar ɗaukan fansa. Kuma har ya kwakule idan ɗan gidan Yakubu. What? Subhanallah. Me ya faru haka? Amma bari mu ji ta bakinsa. Yakubu kafi gwamna, me ya faru ne? Ya zo ne da niyyar ɗaukar fansa. Ko ban yi magana ba ma za ka san ina cikin matsala. Kana so ne gwamnati ta taimake ka ne? Faɗi yadda kake so gwamnati ta taimake ka. A bani security mutum 2 waɗanda za su rika kula da lafiyata. To, gwamna, Yakubu dai yana buƙatar taimakonku. Ban da kai Yakubu. Kai ba gwamnati ba. Ya za ya baka masu kula da kai? What? To amma ni zan yi tunani, zan taimaka ma. Kafin ka gama tunanin, a bani bindiga in rike a hannuna saboda kare lafiyata. In ya so daga baya a sama min lasi. Ya da bindiga. Kai ba iya harba ta kai ba. Kafu gwamna, ka ji dai yadda ya ce. Sai a koya min ai. Yakubu, ka gane? Mu bi wannan abin a hankali. Mu bi komai a hankali. Insha Allah za mu san abin da za yi. Na ce zan yi tunani a kai. Mu koma ciki. What? Hello? Sarki Ali Nuhu, kace menene? Aikinka yana kyau.